يكون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرتي لنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا تيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفتري ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau muna ranar Asabar 11 ga watan 5 Hijira na 1442 wanda ya daidai da 26 da 7 ga watan 12 Meladi Annabi Isa alayhi salam na 2020 Allah ya taimake ku gashi Allah ya hada mu a dutsan a cikin garin dutsan ma a karkashin katsina sute Allah ya taimake mu gashi za mu karanta alqur'ani ko kuma ana cikin karatun alqur'ani malamai sun karanta alqur'ani kuma za a ci gaba da karatun alqur'ani a dalilin auren raki da aka daura Allah ya sanya albarka a cikin wayannan auren raki da aka daura Allah ya sanya albarka Allah ya zauna da su lafiya abin ki gaba daya Allah ya kare ko yawa abin da ya wajaba a gare mu muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala Allah mun gode masa mun gode wa Allah kuma muna godiya ga wannan gagarumin jin daɗi da farin ciki armashi da munna na wannan auren rage da aka daura wato Allah ya taimake mu mun haɗu da taimakon Allah wannan taimakon daga Allah ne saboda haka muna fatan Allah ya zaunar da su lafiya Allah ya zaunar da su lafiya abin ki gaba ɗaya Allah ya kare kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma manyan jagororin
Qur'ani wanda suka fito fili a sanari kowa ya gane Qur'ani zalla a musamman a Sheikh Muhammad Usman dan gungun radiyallahu anhu Allah ya kara masa yadda Allah ya saka masa alkhairi zuriyarsa Allah ya musu albarka da mataimakinsa Alaramma Alhassan Lamido Kaduna mataimakin shehin Qur'ani Allah ya saka masa da alkhairi wayannan bayan Allah jagorori ne nagari wanda suka tsayu kan littafin Allah da sauran manyan malama kafin in zo garin dutsen ma ina sanar da ku wayannan bayan Allah sun aiko da sakonni a gare mu gaba daya cewa a gaida bayan Allah duka sun ce Allah duka ya mana albarka Allah ya rida tsira mu kan wannan hanya to akwai niyyar zuwa wannan garin sun yi himma ƙwarai da gaske yau da kullum mai malai ya ce Allahu akbar shi a Sheikh malai ya masussuka shi ya musu dangwame ya ce ya musu afuwa saboda manyan mutane ne su kuma ba su so a yi musu abuwan ba sun yi niyyar tawo hakuri da gaske saboda ka wannan abuwa ne daga shehin Qur'ani na garin dutsen ma shehin Qur'ani na jihar Kaduna shehin Qur'ani na Najeriya shehin Qur'ani na duniya baki daya alhaji malam ya musu suka Allah ya kara ilimi Allah ya tsare mana shi Allah ya tsare mana shi dan uwa Allah ya taimake mu taimakon Allah muka samu a yanzu halin da ake ciki duk wani dan iska an yi maganin sa duk wani wanda yake so ya kawo hari sai aka ce masa suka na cikin su ko dan waye gaban sa sai ya fadi kowa ya san wannan saboda ka wayannan dakaran malamai malai ya musu afuwa saboda za a haɗu sati ɗaya a garin kwanan ɗangora in Allah ya so saboda ka ƴan wana sanar da ku rana ita yau in Allah yarda za a haɗu a garin kwanan ɗangora wayannan dakaran malaman to za a haɗu da su duka insha Allah da na ƙasar da na waje duka za a haɗu za a kara a garin kwanan ɗangora saboda haka sun aiko ne da saƙo ne kuma suka wakiltar da ni cewar in yi karatu a matsayinsu wannan dakare guda uku ɗan gungun Lamido baƙon mala kowa ya san shi Allah ya ƙara masa lafiya saboda haka bayan godiya ga Allah subhanahu wataala da wannan shehunan malamai na Qur'ani kuma muna gaida kakanmu babanmu malaminmu shine Sheikh Malam Yahaya Bani Adama yace to ai kowa ma Bani Adama ne amma dai mun san ba za a kira ka da Bani Adama ba wannan sunan ya fi ƙarfinka wannan sunan na manya ne Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya ƙara daraja da ɗaukaka Allah ya kai shi matsayin da baya tsammani zuri'arsa gaba ɗaya Allah ya musu albarka yan uwa mu ma Allah ya mana albarka zuri'ar da muke da ita Allah ya musu albarka baki ɗaya malamai sun jawo hankulan ma kan alƙur'ani
lalle ko qur'ani shine abun karatu ba mu da wani abun karatu sai qur'ani shi muka sani shi za mu tsayu a kansa mu rabu da kowa mu rabu da komai sai qur'ani qur'ani zalla babu gauraye kar mu gauraya da san ranmu duk abin da zamu kawo shi ya zamana muna da dalili a cikin alqur'ani saboda haka ƴan uwa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shine farkon imani a duniya ya kamata mu koyi da annabi ko ku kar mu koyi da shi yace amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu allahu nafsan illa wus'aha la ma kasabat wa alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi kafirin ɗan uwa musulmi annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine farkon mu'mini a wannan lokacin duk wani mu'mini dole annabi shine mu'mini annabi mu'mini ne amana ar-rasulu ar-rasulu manzon Allah shine annabi muhammad ya yi imani da me bima unzila ilayhi abin da aka saukar gare shi ko wane ne ko kai waye ka san abin da aka saukar wa annabi mun san ko ka sha giya aka tambaye ka me aka saukar wa annabi me zaka ce dole ka ce qur'ani to annabi ya yi imani da qur'ani ɗan uwa duk wanda ya yi imani da qur'ani kar wanda ya zarge shi shine goyi da annabi saboda shi qur'ani min rabbihi daga ubangijinsa yake wal mu'minuna mu'minai ma duka sun yi imani inda mu'mini ne na kware na kirki dan gari alladhina amanu to da qur'ani suke imani yace kulluna amana billahi duka su sun yi imani da Allah wa mala'ikatihi da mala'ikun Allah duk mu'minin da yace bai yarda da mala'iku ba ba a kiransa mu'mini saboda haka mu'minai sun yi imani da Qur'ani sun yi imani da Allah sun yi imani da mala'ikun Allah wa kutubihi da littattafan Allah littattafan sama wanda suka riga Qur'ani zuwa mu'mina duk sun yi imani da su kaji mana haka nan wurzuli da manzanni gaba daya duk wani manzo gaba daya mu ba ruwan mu ce wai wancan manzan ba ruwan mu da shi wancan manzan ce wancan ne namu wancan ba namu fa dukkan manzanni mun yarda da su ba ma je haushin kowane manzo dukkan mun yarda da su dukkan namu ne ko ba ma walakanta manzanni balle a ce mun zagi manzan Allah duk wanda ya ce mun zagi manzan Allah ƙarya yake kuma kowane ne la nufarriqu baina ahadin min rusulihi mu ba za mu raba ba tsakanin ɗaya daga manzannin dukkan manzannin Allah manzanni ne kaji mu ne na kwarai
wakalu kuzika chesami ina wadana munji mumbi ayamu munji mzaba ku wande chiyaji ya saba didi ikide wande chiyaji ya di gufurana karabana wende kalmasi gafara kamuke ne wa ya ubangijimu a gare ka almasirin makoman mu take makoman mu tana gurin ka muna neman gafaran ka la yukallibu Allahu nafsa illa wusaha Allah baya dora wa numfashi abinda ba zai iya ba sai dai didi da numfashi la kama ka sabat dan wa Allah sallallahu alaihi wasallam numfashi duk abin da za suna gare ta na kyakkyawa ko na mummuna la kama ka sabat wa alaiha ma ka sabat yana gare ta ko kyakkyawa ko mummuna in dai kai kai abin to yana gurin ka kajmana rabbana ubangijinmu Allah la tuakhizna talakarke mu inna zina awahada ana duk abin da muka mance Allah karkare mu da shi karkare mu da laifin sa koko abin da muka yi kuskure ba haka muka so ba gashi mun aikata kuma cikin kuskure ya Allah karkare mu da wannan laifin yanwa musulmi a muna neman abuwa gurin Allah da abin da muka mance Allah ya fi mana ko abin da muka yi kuskure muna neman Allah ya fi mana sai muka yi sallah sallan nan mai raka'a hudu ce sai muka yi raka'a uku muka ce assalamu alaikum akwai wani aiki da zamu sake in muna so mu gyara sallan nan me zamu yi kuma Allah ya ce ya yafe ya yadda ya karba ma ga kadagirin da zai ce bai karba ba gaskiya ne gaskiya ne duk wani abu da zaka yi ƙarya ce zancen banza ne raka'a huɗu ake yi sai muka samu kuskure muka yi biyar me zamu yi kuma sai dai mu izu gibari amma maganar mai dungure wannan maganar banza ne gaskiya ne malam da ake zallan ba sai da aka yi raka'a biyar liman din ya jiyo ya ce kai hanya zallan ta tamu ta yi daidai kuwa ya ga ce ai ba ta yi daidai ba ashe wani abu ya kama su sai ya ta kama ka wai daga nan sai ya dungura kaga dai an yi surutu da ya tukuna ba da zai ake surutun tsiya sannan kuma ya zo dungur dungul su ma da guwan mamu suke dungul dungul wannan ba harkar mumine ba ne mumine idan kuna yi ku daina duk muminan da ke wannan ya bari sauraka ce ai haka malam ya koyar yo malam malam Allah ne ko malam Allah ne indi har malam yayi wannan dungur dungur din to mun san inda aka samu wannan dungur dungur mun san inda aka samu shi ba dai alqur'ani bane dan uwa musulmi mu daina wannan wasannin mu bi qur'ani zalla qur'ani zalla da ka zo kai wannan gurin wallahi mun san ba qur'ani kake bi ba qur'ani ne zalla ba wannan gaure kenan Allah ya kare mu da gaure Allah ya kare mu da gaure mu bi umarnin Allah abinda Allah ya ce ayi kadai ma'aikata abinda ya ce a bashi mu hakura kuma mu ya kuli da junan mu ya yan uwa musulmi mu ya kuli da junan mu ko mu hada kanmu ya zama na tsakanin mu akwai hadin kai Allah wani abin sha'awa tsakanin mu da dutsen ma ba mu sake samun gamsuwan juna ba dama ce mu mutanen dutsen ma muna son su ranmu yana daɗi da dutsen ma sai suka ɗauki ƴa suka ba mu suka ce ga ƴa sun ba mu ƴar gidan sheshen garin mu ba ya kace sheshen ƙur'ani su ma da ya sunan sheshen ƙur'ani shehu ne na ƙur'ani
ba shehunan iska ba gaskiya ne wannan shehunan suna nuna gaskiya da gaskiya ne ba wai za su nuna mana wani shiriri ta ne su ce mu yi kaza an akai kaza an dauke mana zunubin mu in muka yi kaza an yi kaza kaza zaka shiga aljanna dun dole ba sa mana haka ce idan kana dariƙa ko ka ce ba za ka shiga aljanna ba ko ka ce ba ka so a saka ka a gidan aljanna dole kai ka san wannan ƙarya ne kai ka san yaudara ne saboda haka muna neman gafaranka rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isra Allah kar ka dora mana wahala Allah kar ka dora mana wahala kamar yadda ka dora ga can gaban mu ya Allah muna roƙonka ka yayi mana wahala coronavirus Allah ka yayi ta wannan masifa Allah muna roƙonka ka yayi mana ita boko haramun ya Allah muna roƙonka ka yayi wannan boko haramun yan kidnapping ya Allah muna roƙonka ka kawar mana da kidnapping duk wasu mabarnata na duniya ya Allah muna roƙonka ka tinkare su dan ikonka ya Allah ba mu da gata ba mu da kowa Allah kai ne gatan mu duk wani shedani mun san Allah ya fi karfin sa Allah muna neman gudunmawa gurinka ka taimaka mana ya Allah ka kawar mana da dukkan wannan fitino gaba daya Allah ka kawar mana da su Allah kar ka dora mana wahala a dauke ka a kai ga daji ka je ka kwana bakwai a daji wai taliya zai baka taliya ba mallam kama dace kenan ga duka eh ai ta duka kawai ya uwan ka su ba da kuɗi kuɗi ake bukata su bayar Allah kare mu Allah ka sauke Allah ka sauke Allah ka zauna da kasan lafiya ya yan uwa musulmi abin da ya kawo wannan fa kin Allah ne mutane ne suka canza halayensu ana cikin shan ni'ima ana cikin jin daɗi hankali kwance sai kawai ga harka ta canza to an zo mutane ne suka canza tunda sun canza to wannan ni'imar sai Allah ya canza ta duk inda za ka ji da hankalinka kwance yanzu haka ana zama wannan kwance hankalin to Allah muna neman dauki gurinka Allah ka taimaka mana ya ku mu'mine mu ji tsoron Allah Allah abin tsoro Allah abin tsoro ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin ya ku mu'mine masu imani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah ku tsare wa Allah tukoki wazaru ku bar ma baqiya min ar-riba duk abinda ya wanzo na daga riba ku bar shi amma in kuntum mu'minina idan kun kasance ku mu'minai in ba mu'minai bane kuma sai ku ci gaba da ci Allah ya hana cin riba duk wani mutumin da ke cin riba to sunansa kafiri wallahu la yuhibbu kulla kafirin nazim Allah ba san dukkan wani kafiri mai zunubi cin riba haramun ne zunubi ne mu bari ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun ya kum ne masu imani Allah ce ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi matakar jin tsoron Allah kar kai abin da wasa kar ka ta wuce wasa wala tamutunna kar ku sake ku mutu illa wa antum muslimuna sai dai kuna musulmi kar wanda ya sake ya mutu ba musulmi ba daga ka mutu ba musulmi ba shikenan indai aljanna ce in za ta zauna kan goban da kai saboda ka yan wa addinin musulunci shine addini inna ad-din inda Allahil Islam
addini a gurin Allah addinin musulunci shine addini wanda diye addini inda ba addini musulunci ba ko yayi addinin Allah ce ba za a karba ba wa man yabtaji ghayra islam dinan falan yuqbala minhu duk wanda yayi wani addini wanda ba musulunci ba ko yayi ba za a karba ba wa huwa bil akhirati min al khasirin shi wannan mutum a lahira ina daga cikin masu asara sun yi asara yayan kwa mu yi addinin musulunci hankali kwance dinan qayyiman millata ibrahim hanifa kajmala addini tsayayye madadaci addinin irin aqida annabi ibrahim mai karkata zuwa ga gaskiya annabi ibrahim ba mushriki bane annabi ibrahim ba mushriki bane saboda haka yayan wa musulmi Allah ya aike ga manzon Allah ya bi addinin da annabi ibrahim yayi irin addinin da annabi ibrahim yayi manzon Allah shi ma yayi koyi da shi mu gome koyi da annabi saboda haka kar mutum ya yarda yayi wani addini wanda ba musulunci ba yayan addini yayan wa musulmi mu nemi taimako a gurin Allah يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين يا قوم مني من يوم تجمع قوامنا الله نحن قلي نقوم يا صلاة كذا سامو مني يجيبه ده قلي والنبي ده قلي بلا شيء الجنة با dole ba sai mun yi hakuri kuma mu yi sallah mu tsaye ga sallah mu yi ta yadda take wanda duk baya sallah in dai aljanna ne ko za ta zauna kango wallahi ba za shi aljanna ba tunda baya sallah inna Allah ma sabiri Allah yana tare da ma su hakuri ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولا تقولوا كركوا بدا لمن يقتل في سبيل الله وأن أحكي يسوع كان خير الله كركوا تسمتوا الله تعالى يا يوني سيدي ما كل سنة قواتي كنكو بطاقه كاني با وين نمبا متتوبني wanda aka kashe shi kan hanyar Allah rayayye ne kawai ganewa ne bakwai ba ku sani ba wannan sun rayayyen ji Allah wala nablu annakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-awwali wa nafsi was-samarat wa bashshiris sabirin to ɗan uwa Allah ne yake jarabtan bayansa daga cikin jarabtan da yake mana Allah ya sa mu ci jarrabawa Allah ya sa mu ci jarrabawa ka san aka yi jarrabawa ko a duniya aka ce ka fadi ka sha haushi bayan ka sha haushi yan uwan gaba sun sha haushi wallahi Allah ce za mu jarraba ku bi shay'in min al-khawfi da wani abu na daga tsoro bala ya yau ya halin da ake ciki wannan tsoron da ake ciki na wasa ne daga nan da ka sa gaba ka nufi sakkwato za a fita zamfara ta ina ne za a wuce yaya kuna tunanin hatsari ne kowa baya tunanin za a yi hatsari a faɗi an fi tunanin cewar kar wasu mutane yi wanga kuke tsoro kawai dan adam ɗin shi ake tsoro a kama ko a kaɗa ku daji ce bismillah sai daji kawai ka zama kuɗi Allah ka sauke masifo iri iri wannan duk jarrabawa ne Allah ce mu Allah za mu jarraba ku bi sharri wal khairi
da mummuna kuma da alkhairi wannan duk jarrabawa ne duk abin da kake ciki Allah ya jarraba ka ne ya gani zaka haye ko zaka haye ba yayan wannan matsalolin ya ga yadda mutane suka kasa hayewa ko an yi ta sai kala mutum daya yace shine shi ya kasa aikin da ake yi ne ba ya gurbata duniya Allah ya jarraba mutane da wannan masifa masifa ta zo ta kagare kowa ya san yanda zai yi ta in ana gani wani ne zai iya kore ta sai ya ga abin ya fadada to wannan jarrabawa ne jarraba mu da boko haram dubu irin dan ruwan mutane da aka kashe dubu kuma wanda ake kashewa a halin yanzu dubu shekarun da aka yi ana famo da boko haram kuma har yanzu wai bata kare ba Allah shi ka bata mala kaga Allah ya jarraba mu aka zo wani abu wai shiki da nabi akawa matakka wanda kake so amaryan nan taka a dauke ta a je a tsare ta sai ka biya kudi mala in gaskiya da gaskiya ne mutum ya zo ya dauki matakka ya kai ta wancan gidan ka san shi ya dauke ta suka kwana daya a gidan yaya salka ba sai inda karban ka ya kare ba to sai gashi mutum ya dauke matar taka tana hannunsa yace sai ka biya ya sako maka ita ba za an samu jarauta ko daga kyan gaskiya shikenan wallahi gaskiya ne aka ki wani ju'i yace da yunwa Allah ya jarraba mu da yunwa yanzu akwai yunwa ne ai ba yunwa akwai abin sai ne tsada Allah shiga mata mala to baka da kudin sai kaga yunwa ta so haka Allah ke yi farsa wa naqasin min al-awali da tawayewan dukiyoyi ya ga halin da ake ciki kowa yana waiwai yan kasuwa suna waiwai manoma suna waiwai makiyaya suna waiwai ma'aikata su ma kuka suke haba alaka mata mala kowa da kowa sarakuna na kuka da Allah sa halin da ke ciki kaji wasu jarraba ne ga Allah mana dubi yadda harka ta kasance ka je kasuwa ba kuɗi ba kuɗi duk abin da aka gina kawai sai dai a ja faɗi wannan shekara idan ta zo kai lissafi sai ka kawo wasu miliyoyi ne suka zube wata shekara ma idan da abin ya sake ƙasa ai masifa ba ta wasa ba ce yace haka nan amfanin gona a tauye amfanin gona inda ake buhu kaza ya zama na ɗan kaɗan ake samu ku je ku tambayi wanda suka yi noman wake a wasu guraren jerin faɗi wanda aka yi a wake inda ake buhu goma wani bai bi ma haka dukkan wani amfani aka tattauye shi wannan aikin Allah ne to abinda Allah yake so duk halin da aka shiga mai hakuri kaji mumine ba duk in aka jarraba su da wannan jarrabawa wa bashirin sabirin Allah ce ya musu bushara masu hakuri su hakuri suke kamar ka tambaya ka ce to wai zuwa ya masu hakuri kafin ka tambaya sai Allah ce allazina idza asabatuhum musibatun su ne wanda idan masiba ta shafe su me suke cewa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mu ga Allah muka tsaye kawai kuma gare shi za mu koma ba sa kalawa wani ba sa dorawa wani so Allah kawai saboda lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wa maulana wa ala Allahi falyatawakkal almu'minuna ya masiba da ta shabe ka cewa ai mai ne a ai kada Allah kai ka da giri ne ai ka zama gada giri ai rashin wayewa ne har ya kai wai san ma kai masa san ma kai ma to waye ma san mu
da Allah an wuce wannan gurin yanzu ilimi ya zo duniya ta cika da karatu saboda ka irin wayannan abubuwan duk gaba ɗaya ku bar shi kawai daga abu ya samu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ga Allah muka zai kuma gare shi zamu tuya sai ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun ka ji taron su wayancan alaihim salawatun min rabbihim wa rahma ka ji suna da tsira daga ubangijinsu da kuma rahama haka Allah ce wa ulaika taron su ne shiryayyu masu wannan ziga su ne shiryayyu Allah ka shiryatar da mu Allah ka ƙara mana shirya haka manzon Allah ya faɗa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin duk wata godiya da yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu Ar-Rahmanir Rahim shine mai rama shine mai jin kai maliki yawmiddin shine mai mulki ranar sakamako iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a gare ka muke bauta gare ka muke neman taimako ihdinas siratal mustaqim ka shiryatar da mu titi sitrat mai kake ya Allah ka shiryatar da mu kan qur'ani qur'ani shine siratal mustaqim hanya straight har aljanna wanda duk baya kan qur'ani Allah shiga bata mala in dai aljanna ne kar ka tsammani wai za a tausaya masa a ce ai watakila ma zai samu aljanna baya kan qur'ani baya hukunci da qur'ani watakila ya samu aljanna ta ina babu hanyar da za a je aljanna Allah shiga bata mala dole in dai kana so ka je aljanna sai ka kama qur'ani duk hanyar da ka bi in dai aljanna ce kake so ka samu wa mu bi malam yanalu wallahi kun yi maka bisa abin da ba za ku samu ba ita shi qur'ani shine saradan wa saradan allazina an'amta alaihim kaji hanyar wanda kai ni'ima a gare su suwaye annabawa Allah ya yi wa annabawa ni'ima to hanyar da annabawa suka bi Allah muna roƙonka ka shiryatar da mu kai ka daidaitar da mu kan wannan hanya azrama ghairil maghdubi alaihim walad dallin ka ji banda hanyar da Allah ya fushi a kansu da hanyar da ba ta qur'ani ba hanyar littattafai gaba ɗaya da ɗariƙoƙi duk gaba da Allah ya fushi da su Allah ya fushin azaba a kansu banda hanyar matattu gaba ɗaya Allah kar ka yarda da mu kan matattu Allah ka kare mu Allah ka kare mu Allah ka taimake mu Allah ka sa aljanna ce ƙarshen mu kare mu da ayyukan da ba su da kyau da abin da bai da kyau Allah ka raba mu da shi Allah muna roƙonka ka haɗa ƴan uwa musulmi ka haɗa kansu duka duk inda wani ke da tsatsa cikin zuciyarsa ya Allah muna roƙonka ka wanke tsatsa Allah ka daɗa haɗa kawunan mu wannan auraki da aka ɗaura Allah ya sanya albarka ciki Allah ya sanya albarka ciki babban malaminmu gagarumin malaminmu na jihar Katsina wanda Allah ya masa rasuwa Ashak Alhaji Malam Zakariya Katsina Allah muna roƙonka ka gafarta masa Allah ka yafe masa zuriyarsa ka yi musu albarka Allah ka kyautata bayansa wannan bawan Allah ya yi aiki irin laibawa innahu kana abdan Alhaji Zakariya ya yi aiki irin na godiya wanda a ce an gode kwarai da gaske kuwa Allah ya saka masa Allah shi yafe masa Allah shi yafe masa da sauran bayan Allah na wannan jiha irin su malam sani malam sani ke ko malam sani rinka Allahu akbar Allah sarki Allah ka yafe musu zira su kai musu albarka Allah ka yafe musu
da duk wani wanda ke da rai mu zakure mai kokari Allah ka kara masa kokari muna fata duka Allah ya sa Allah ya karbo rayuka mu kan Qur'ani Allah ya karbo rayuka mu kan Qur'ani Allah ya saka mana da gidajen aljanna Mala Abdurrashid da amaryarsa Allah ya sauke su lafiya Allah ya sauke su lafiya Allah ya kai su kasar Ghana lafiya Allah ya sa a zauna lafiya muna roƙon Allah irin wayannan bayin Allah ya tsare mana su duk wani wanda zai kawo tangarda Allah ka tsare su dan ikon ka ya Allah duk wani wanda zai karo da su ya ji kamar ya karo da dutse kuma Allah ka ƙara musu ilhama da basira da fahimta kuma ka ƙaro mana wasu muzakurai a wannan ƙasa ta mu Najeriya wanda za su tsaya su kai wa duniya Qur'ani su zama abin tsoro a duniya ga duk wani makiyin Allah ya je na kwana da firgici da ɓacin rai wanda duk kake tunanin ba zai imani ba wallahi ta sai kuna zance da ya ce kai ni ba da sannan ba na fito daga rakensu na fito daga rakensu na ji wani karatun na masussuka wannan malamin in ya zo ba ka labari wallahi zai ka sha mamaki duniya sun ji karatun Allah ya yarda Allah ƙara yarda Allah ka ƙara mana lafiya kuma ƙara mana taimako kai mara gabar Allah ya kai kowa gidansa lafiya ƴan uwa muna ganyen ku dai kwanan ɗangora lalle kwanan ɗangora na a yi himma a yi tattali a yi tanaji a je ƙwai da haka muke so gaba ɗaya a tafi ƙwai da ƙwarƙwata ko muna roƙonku in an tayi tafiya kwanan ɗangora a tafi maza ba za ku ƙarasa ba maza kada ce ba za a je da mata ba sai ka tafi gidan biki a banza ko ba ma dangu ne a gidan biki ba ba dai Qur'ani su je gurin Qur'ani su saurari Qur'ani matan ku su ji Qur'ani sosai kuwa sai imani ya ƙaru a kai ga imanin da suke da shi na da sai su ƙara wani imanin da Allah a daure a yi mana agaji a tafi maza da mata kada ka ce wai ne ina kulle to kana kullanta duk gidan bikin duniyar nan duk bari kada da duniyar da ta yi ba ka hana ta ba saboda kai ka da giri ne ba za ka fara kwajen garin Qur'ani ba wai a gurin za ta yi laifi ne ma wai za ta go ai za ta wajen wasi wai ta yi laifi ai kai ne mai laifi ka fata ta zai ta ji Qur'ani kai ai ba iskanci za a yi ba ba gurin iskanci ba ne nan ba gurin wasa ba ne gurin masu Qur'ani ne zalla masu gaskiya zalla ya ayyuhal ladina amanu ittaqu llaha wa kunu wannan masu gaskiya ne ku je maza da mata a cika garin gaba ɗaya muke zo a cika gam ko ina gabar yamma kudu arewa duk a ga jama'acin duk a garin ku ba da haɗin kai da Allah a goya wa Qur'ani baya a goya wa Qur'ani baya saboda kwanan ɗangora tsakiyar guri ne wanda ake buƙatar duk wani maƙiyi wanda zai zo ya huce da mazaunin garin ya ga abin da ake a ina yake a jihar Kano ne kuma a garin kwanan ɗangora kamar yadda kuka ba da haɗin kai aka je garin Kano aka cika garin Kano cin duk da ɗan adam ƴan uwa kun ba da haɗin kai to haka muke so wannan karan ma a sake zuwa a je a ba da haɗin kai kuma a yi ta haƙuri da juna Allah kai mana gafara Allah kai mana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Allahu akbar Allah ya saka da alkhairi da tijan arziki wannan su ne
uwayenmu cikin tafiyar alqur'ani masu kamunanmu masu san ba su ya dade daga cikin kowa fata alkhairi kaji suka ce dukkan mu gabaki ɗaya din mai tsatsa ba bukatar su ce Allah ya kona shi ba sai dai suka ce Allah ya cire mai tsatsa ya gyara shi kaga kamuna kenan wannan shine imani duk inda mai imani yake so dan uwan shi mai imani ka tana cewa yadda baka san Allah ya kona ka to kakkai fata Allah ya kona kowa sai dai ba yadda ka iya kaga wannan shine yan uwantaka ta imani kaga shi abin da yake fata duk mumini gabaki ɗaya mu Allah ya gafarta mana Allah daidaita al'amuranmu Allah ka datar da mu baki ɗaya wannan shine kauna cikin imani Allah ya sa mu mutu akan haka Allah shi ƙara mana ƙarfin imani ya ƙara yadda da mu to al'umma Allah ya saka muku da alkhairi kamar yadda aka ba alqur'ani goyon baya dukkan wanda ya ba alqur'ani goyon baya tun daga nan duniya har lahir Allah ka goya mana baya Allah ka taimake mu da kyakkyawan ƙarshe masu sanawa su ɗalka taƙaitawa ka san aka yi ta sanarwa to wurin wa'azi zai koma hilin cigiya da sanarwa dan ana yi ana wani ina jin cigiyar shi sai dai in yi haƙuri saboda da an ce